Yes, ga ma location na zagon kasa 3 and 4 wanda za mu ɗauka yau insha Allah. So masoya ku ci gaba da subscribing a BKD TV domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Allah sarki zagi ga sarki zagi ko in ce awwalu a cikin shirin zagon kasa ga alhaji ga saurayin hajiya da kuma 'yan sanda insha Allah. Mun gode mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? To haja. Ana action da. Dan su ko kanan ka jira abin. Ba magana kake so a gun ba. Ba mu buƙatar action. Je ka. Shigo. Hajiya haka ne na ta kira na me faru? Na ga ma ina cikin shigo. Hajiya aka yi ne? Yake baro. Ina cikin tashin hankali. Me tashin hankali kika yi ko ni ne da aka yi? Me faru? Dan sanda ne su. Yanzu mun san cewa su da ran da awai. Mai wa fita. Bari kira ku sinci. Ya aka shi ma aka ne. Kin ji shi ma wata sa arfi. Arfa to kirawo wani. Ni ba na son mutanen nan su dawo. Tashin hankalin da zai shiga. Alhaji ina bala'in sai shi. Uwa, kai na musu ne. Saboda na ji wai tare ba kati in haka za ta. Sai shi ma kin ji shi a rufe. To yanzu ya za. Ta zo bai. Ni da daure ba sai ya bari bari mace ne gidansa. Dan Allah kar ka zama. Ba matsala. Dan Allah